ya himma shehu zo ke isko ni ke zgan kake bari in yi baya sa in shiga taro ke zgolo afa'u ya Allah ya Allah ku saki jikin ku zakirai lata ku gairifi ya Allah ya Allah in dai mai kaddarora shine Allah ilahi ya Allah ya Allah ko bindiga an kanuno ka gogo sagon ilahi za a saurari majalisi da zafi mai girma zuwa da musu alfahari maska jihar katsina lafiya wanda a tsaye ga da'ira da kuma wanda suke zaune ga da'ira da suke gehe suna kallo da maza da mata da wanda suke gehe suna kallo da maza da mata duka dai zakirai ne duka dai zakirai ne wanda masu tahriki suka samu su ma masu kallon sun samu abinda duk masu tahriki na sun ka samu su ma masu kallo sun same shi Allah ya saka da alheri yace Allah ya saka muku da alheri wannan sallama mutanen garin Maska kuma girma ce yana sallama wa mutanen garin Maska da yake wannan shigowar namu shine na farko yace da yake wannan shigowa na baba shine na farko ana da labari ana dai ta jin labari daga Allah ya kawo cikin garin sai ga yanzu Allah ya kawo mai girma gausi cikin wannan gari mun samu garin in mun samu garin kamar inda muka baro kamar inda muka baro ina cike da masoya Allah suna cike da masoya Allah haka muka baro gida haka muka baro gida to kuma gida ta muka sama to nan kuma gida ta muka sama nan wannan zariyar gaba ta dazu kamar dai wanda na zare gaba ta da tun shigo mu tun shigo mu tsakanin masu gwadon hanya da tsakanin masu gwadon hanya da masu murna da gaisuwa wani shehi ya shigo kowa na ta murna kowa yana ta murna kowa yana ta murna kowa yana ta murna aka hito da'ira har da aka hito da'ira ta tururuwa ana zuwa ana gaisuwa ana ta tururuwa ana zuwa ana gaisuwa alamatu hubbullahi hubbu ahlillahi alamatu son Allah alamar son Allah son mutanen Allah son mutanen Allah alamatu hubbu zikrillahi na'am alamatu hubbullahi na'am hubbu zikrillahi alamatu son Allah alamar son Allah son zikirin Allah son zikirin Allah ya can dai an ga mutanen Allah sun shigo ya can dai an ga mutanen Allah sun shigo la ilaha illallah da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah Muhammadu an Rasulullah ka tabiya masauki ana kai gaisuwa an ka tabiya masauki ana kai ya gaisuwa kuma har muka hito da'ira gashi kuma har mai girma gusa hito da'ira da manya manya da yara da mata da yaran su kowa mun da ana ta yake tururuwa kowa dai kan mana dan gidan ko wanda shekara 70 ma rabin ka da shi kamar dai kaga dan gidan ku wanda shekara 70 raben ka da shi ha dan gida ne mana a dan gida ne mana duka in gidan manzo Allah muke mu duka in gidan manzon Allah mu duk musulmi duk musulmi da ya ji masu la ilaha illallah da ya ji masu la ilaha Muhammadu illallah Rasulullah Muhammadu to Rasulullah ya ga yan gidansu a mana to ya ga yan gidansu mana tun an gidan manzo Allah ne tunda yan gidan manzon Allah ne ya kauna sallama muku mutanen garin Maska da haka mai girma gausa yace yana sallama muku mutanen garin Maska da dariƙan Maska da yan dariƙan Maska da musulmin Maska da musulmin Maska da yan failan Maska da yan failan da Maska yan izalan Maska da yan izalan da yan Maska kadiriyan Maska da yan kadiriyan da yan Maska burazan Maska da yan burazan Maska da kowane fahimta gare da ka kowane irin fahimta gare ka ina sallama maka mai girma gausa yace yana sallama maka sallama irin ta musulunci irin ta musulunci saboda duka waɗanda da muka zana saboda duka waɗanda da an ka zana yan gida guda ne duk yan gida guda ne in an sa hankali amma in an sa hankali tukun da dan dariƙa da dan dariƙa dan izala da dan izala dan buraza da dan buraza dan qadiriyya da dan qadiriyya dan shaziliya dan shaziliya dan kashabandiyya dan kashabandiyya da rufa'iyya kowace dariƙa kake yi dai kowace dariƙa kake yi dai ta dogare ne ga manzon Allah sallallahu alaihi duk wasallam ka dai dogare ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ba haka bane eh alqur'ani mu guda alqur'anin mu guda hadisin mu guda hadisin mu guda alqibla mu guda alqiblan mu guda kalmar shahada mu guda kalmar shahada mu guda hisabin zakkan mu guda hisabin zakan mu guda aikin hajjin mu guda aikin hajjin mu guda komai namu na musulunci guda ne komai namu na musulunci guda ne to me ya raba mu to me ya raba mu abinda aka son musulmin duniya su gane abinda ake son musulmin duniya su gane kada bi dan girma kada bi dan girma da hasada da da kwadai hasada da kwadai su raba kanun su raba kanun mu da manzo Allah ya faɗa da manzo Allah hada yahudu sun kasu 71 yahudu sun kasu 71 nasara nasara sun kasu 72 sun kasu 72 wasa tattaruku ummati ala ihda wa 30 firqa kullum fi nar illa wahida da sanu al'ummata da sannu al'ummata za ta rarrabu za ta rarrabu bai ci addini ba bai ci addini ba da sannu kanu al'ummata da sannu kano al'ummata zai rabu zuwa kashi 70 zuwa kashi 70 da uku da uku duk 72 nan duk 72 nan wuta wuta illa hanyar nan guda kawai illa hanyar nan guda kawai to aka ce to idan lokacin rikice-rikicen yayi na rabon kanun
to sai aka ce idan lokaci ya yi na rabe-raben to kanu ya za a gane to addini ya za a yi a gane a naka addinin ya ce allazina alama ana alaihi wa ashabi al'an na'am duk wanda gani rike da abin da nake rike da shi da ni sabbai na ga yanzu ga to su ne bisa gudu ne biyo da kuka gani abin da ne ke rike da shi yanzu ga dalilin sabon nan to shi ne su ne rike da godabin nan su aikin addinin nan ne rike da addinin nan me ne awwalu ma qultuhu ana wa nabiyyu min qawli la ilaha illallah na'am farko abin da na faɗa farko abin da na faɗa dukkan manzannin suka wuce gabani na dukkan manzanni da suka wuce gabani ita ce na la ilaha illallah ita ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Muhammadu Da kun gama su ita. da kun gama su to ita su ne bisa gudu na to jama'a Allah suna bisa gwada bai na inji manzon Allah kamar da kwatanta mu to kamar da gaisu ya kwatanta mana shin da dan izala yace da dan izala da dan darika da dan darika da dan buraza da dan buraza sallah ta rabu shin sallah ta rabu azhar azhar wata rabu ta rabu ba raka hudu raka hudu yadda ake yi haka wancan gai yadda ake yi haka in sai dai ta kama ta kasar sai kuma dai ta kama ta kasar kuma yadda muke sallama biyu mu raka yi haka yan izala kai su ma kuma su yadda muke sallah raka abin da sallah ne haka yan izala kai haka yan kadiriya kai haka yan buraza kai haka yan ko ba haka bane haka dai nisabin zakka guda ne nisabin zakka guda ne alƙibla guda ce alƙibla guda ce a to ina ne an karabu to ina ne an karabu kina ba rubu duk guda ne wuri kina ne ba rubu guda ne to ana kai kuma gane addinin da yayi wuta to na kuma ka a gane addinin da ya wuta eh duk addinin ga guda na muke bisa gare duka addinin guda ne muke bisa gare shi sallah bata rabu ba sallah bata rabu ba wata azumi bai rabu ba wata azumi bai rabu ba lissafin zakka bai rabu ba lissafin zakka bai alƙibla rabu bata rabu ba alƙibla bata ashe rabu duk ba muna nan da wuri guda har yanzu ashe dai duk muna da Da wuri kowa guda da kowa ana wuri guda. da kowa da kowa ana da wuri guda wace ce hanyar wace ce hanyar amma yanzu idan mutum zai cikawa amma yanzu idan mutum zai cikawa ya cika da la ilaha illallah ya cika da la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi Muhammadu da Rasulullahi dan izala da dan dariqa da dan buraza da dan qadiriyya dan shaziliya dan shaziliya duk duniya duk malaman duniya sun yi ittifaqi sun yi ittifaqi wannan mutum aljanna yi wannan mutum aljanna yi kaga wannan ashe shine gurbin mu kaga wannan ashe shine gurbin ashe dunnan mahada ta zo ta haɗe ashe dunnan mahada ta da zo buraza da dariqa da wane ne dukkanin an zo an game shine addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an zai game shine addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ashe da kun ga masu zikirin Allah ashe da kun ga masu zikirin Allah manzo Allah ce su ne bisa gobe manzo Allah ce su ne bisa gore tunda shine ne rayu tunda shine ne rayu kuma ta qatala nasa hatta ashhadu bi Allah ilaha illallah an hore ni an hore in ni yaki mutane in yaƙi mutane sai in sun ce la ilaha illallah muhammadur rasulullah sai sun ce la ilaha illallah muhammadu wa rasulullah in fa'alu zalika asabu minni dima'ahum wa amwaluhum illa bi haqqil islam Yeah. idan sun aikata haka idan sun aikata haka sun kiyaye jinin su sun daga ran kiyaye jinin su daga ma'ana ran ba zan yaƙe su ba ce wala ba zan yaƙe su sun ba kiyaye dukiyar su daga ran sun kiyaye duke su daga ran ko ba haka bane haka dai la ilaha illallah la ilaha illallah nuhu rasulullah nuhu rasulullah zamanin annabi nuhu kenan zamanin annabi nuhu kenan la ilaha illallah la ilaha illallah ibrahim rasulullah ibrahim zamanin rasulullah annabi ibrahim kenan zamanin annabi ibrahim kenan an kwanto ta ga nuhu tun da nuhu ya wuce kenan an kwanto ta gani tun da nuhu ya wuce aka jona da ibrahim aka jona da ibrahim la ilaha illallah la ilaha illallah Musa rasulullah Musa an kwanto rasulullah da ibrahim an kwanto da an jona da ibrahim musa an jona da musa la ilaha illallah la ilaha illallah isa rasulullah isa rasulullah an kwanto daga isa an nuhu kwanto da daga musa musa an jona da isa an jona da isa la ilaha illallah la ilaha illallah muhammad rasulullah muhammadu rasulullah zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yanzu an kwance daga isa tun da ya wuce yanzu an kwance daga isa Ya sun sauka da daga wuce kujerar. ya sauka daga kujerar tashi aiki ya kare tashi aiki ya kare yanzu manzo Allah shi aure yanzu manzo Allah shi aure ta saka jidin musulmi yanzu da sai ka jira musulmi yanzu an ce la ilaha illallah an ce la ilaha illallah sai muhammadu rasulullah sai muhammadu daga nan har zuwa rasulullah. tashin daga kiyama nan har zuwa tashin ba kiyama ka samun canji ga wannan ba ka samun canji ga wannan tunda shine cikon annabawa tunda shine cikon annabawa to wannan shine muka shigo da ita to wannan shine muka shigo da ita kun ga duka da aiki guda ne kun ga dai duka aiki guda ne kai musulmi Kai musulmi. ko da baka dariƙa ko da baka dariƙa to mun ga mai gidan manzo to Allah mun dai ga mai gidan manzon Allah Allah haka ne kai wai kaka sallah haka muke kake azumi haka ne wai kai kake azumi haka ga su kake kai alƙila ka tauce haka ni ma can ta tauce wanda inda shi da alƙira ka rike ta min alƙawla gausi take ashe muna gida guda ashe dai muna gida guda ba dama yin kiyaye da ba dama gausi shi ƙeya ba da dama kai kai kiyaye da ni kuma kai ko babu dama kai ƙeya da gausi wanda ya mutu da kiyaye wani wuta kuma duk wanda ya mutu da ƙeya wani wuta shi ne ka son musulmin duniya su gane ba shi ne mai girma gausi ga so musulmin duniya su gane haka ba kanka ce tunda kai ka harance wani abu kaka ce tunda kai ka fahimci wani wancan abu bai hotai ba wancan bai fahimce shi ka ba ce sai ka ja rashin fahimta shi ka inda kake ka ce sai ka jawo rashin fahimta shi ka kawo inda kake abinda bai gane ba Abinda bai kai ka gane ba, gane shi kai ka gane ka ce shi. sai ya gane dole ka ce sai ya gane shi dole ko Allah bai ta gane da shi ko Allah bai ta gane da shi ba kai ko tunda baka gane abu ba kai ko tunda baka gane abu ba wani ya gane Wani ya gane. ka ce a'a ka jawo shi ka dawo rashin gane ka kaka ce ka jawo shi ka dawo da shi wurin rashin ganewa ka wannan shine ka matsala ga mutane wannan shine ka kawo matsala ga mutane sai kuma hasada sai kuma hasada kaga wani ya dan cira ka girma in ka gona cira ka girma shikenan sai ka kama kumbura kenan sai ka kama kumbura eh kai ma kana yi musu kan dubaru sai ma kana su yan dabaru to ko kullu zai ilimin alimin komi sanin ka to komai sanin ka sai ka samu na gaba da kai sai ka samu na Ilimin gaba da kai. boko ne, ilimin ilimin arabiya na, ilimin sai ka arabiya samu ne, na sama da kai. sai ka samu na wani sama da kai
wajen girma haka wajen girma sai haka ka samu wanda girma ta shahi ta sai ka samu wanda girman shi ta shahita ka waɗanda su na kawo mana rarrabe-rarraben waɗanda kanu su ne ka kawo da rabe-rabe Idan ba haka ba, idan ba haka ba musulunci guda to ne musulunci guda ne kuma Allah bai mutane kala guda ba kuma Allah bai yi mutane kala guda muna ba misali kullum gosi ne muna yadda misali gwamnati ya kafa ofis nashi yadda gwamnati ya kafa ofis na shi shi ma Allah shi na da irin wa'annan shi ma Allah shi ma yana da irin waɗannan duka ma'aikatan gwamnati ne duka ma'aikatan gwamnati ne amma akwai ofis na likitawa amma akwai ofis da akwai na likita immigration akwai na akwai na immigration yan sanda akwai na yan sanda akwai na me kwastan akwai na ko ba kwastam haka bane akwai wasu banki a wasu banki wasu gidan ruwa wasu gidan ruwa wuta wasu gidan wasu wuta injiniyoyin hanya wasu ne injiniyoyin hanya ga sunan ne dai zuwa daban-daban Ga su nan dai daban-daban daban-daban kuma duka ma'aikata. gwamnati suke wa aiki kuma duka gwamnati suke wa aiki to kan likita ya ce to kan likita ya ce da kwastan da kwastam, da immigration da immigration, da yan sanda da yan sanda, da masu aiki banki da masu aiki da banki masu aikin hanya da masu aikin da hanya masu aikin gidan da wuta masu aikin gidan duka wuta inda ofis yake duka inda ofis shi sai ya ke ce a kashe shi sai sai a kashe a shi dawo dai aita likitanci a dawo da ai ta likitanci yana yi yana yi ba ba shi shi Ba shi. ba shi mana ba shi idan an dawo aita likitanci waɗancan ofis za su aiki gare idan an dawo an yi ta likitanci ga baki daya to wa'ancan sauran ofis ba za aiki gare su su Allah ma shi na da irin waɗannan Allah ma shi na da irin wa'annan kaga mutum bisa dariƙa ta yana dariƙa tijaniya in ka ga mutum bisa dariƙa shi yana Allah dariƙa azabi tijaniya gare ta. to Allah azabi bisa kaga gare mutum ta na izala in ka ga mutum na izala Allah azabi bisa gare ta Allah azabi bisa gare kaga ta mutum na guraza in ka ga mutum na gurala Allah azabi bisa gare ta Allah azabi bisa gare kasan ta kai ba ka iya dawo shi kamar sai bisa hanyar ka ka san kai ba ka iya shi kamar sai bisa hanyar ka shi kuma bai iya janka shi kuma mai shi mai da bisa ta hanya shi mai da bisa ta hanya idan musulmin duniya sun gane haka idan musulmin duniya sun gane Allah haka sa a sha ma juna lafiya Allah sai a shafa ma juna lafiya yan dariƙa da yan dariƙa kaga mutan izala in ka ga mutum izala assalamu alaikum salamu barka alaikum barka ko ba haka bane haka dai wallahi Qur'ani ku guda tunda Qur'ani ku hadisi ku guda hadisi ku sarki guda da ku guda sarki da ku guda masallacin ku inda kai fuskanta ce fuskanta masallacin ku inda fuskanta shi ma sai inda izala ya tayi sallah inda izala ta yi sallah ayat da ya karanta ayat da ya dan dariƙa in ya tayi dan dariƙa in ita ta zai ja ita ta zai ja ko ba haka bane ko akwai rabi ko akwai rabi wai wannan shi nake so in gane musulmin duniya su gane haka a dawo a daina jayayya a daina gaba da juna saboda bai girma da hasada na wannan shine mai girma gosi ga son a gane haka musulmin duniya su gane haka A shafa ma juna lafiya. girma da hasada a shafa ma juna lafiya a gane duk yan gidan manzo Allah muke a sallallahu gane alaihi duk wasallam da yan gidan manzo Allah muke sallallahu alaihi kuma mun zo wasallam haɗa kalin musulmin duniya mai nan girma gosi fa ya zo ne haɗin kanun musulmin dan duniya dariƙa nake mai girma gosi dan dariƙa dan ne faila shehu Ibrahim nake kuma dan faida shi Ibrahim na da shehu Tijani na'am na yadda da shehu yace Tijani na yadda da shi na karɓi tijani abin da ya zo da shi kuma na karɓi abin da na ya da zo shehu da shi Ibrahim kuma ya da na shi karɓi abin Ibrahim da ya zo da kuma ya shi karɓi abin da ya zo da amma shi dan dariƙa amma dan da dan dariƙa izala dan izala da dan aliya dan kadiya da duk suke aure na yace wallahi gosi yace duk ɗaya suke gare shi amma hanya sun koyi zan dan dariƙa yace amma wai na son kowa zan dan dariƙa amma ba gaba zan yi da wanda bai shigo to ba amma ba gaba za shi da wanda bai shigo ba shi da wanda ya shigo duk guda da ce shi da wanda shigo duk guda ce ko ba haka bane haka dai wannan in ma bai shigo ba Allah ne bai ne ya shigo in ba ba bai shigo ma Allah ne yanzu bai Allah ya shigo. gane da shi yanzu Allah ya sai gane da gane shi wannan hanyar ta ashe ba ita sai bace shi gane wannan abinda wa mai girma gosi ga so kenan musulmin duniya a gane wannan a bar zage-zagen abin juna kumya ne abin ka kunya mushi ne lasifika ka amshi lasifika ka busa ka busa ka soki musulmi dan uwanka ka soki musulmi mai dan sallah uwanka. biyar kai sallah biyar mai sallah biyar kai sallah to biyar mi kai ko to mi kai wa ka soka wa ka soka to shi ko da ya ji ka soka shi ko to shi ko da shi ka soke shi ko da ya busa ya busa shi ko da ya busa shi ko sai soke ka shi ko sai soke ku duka ka kun lalace duka duka kun taru kun lalace babu kudi na kwarai babu ko guda na kwarai tunda duka aikin ka hare da kun kai tunda ku duka aikin ka hare na ko kai ko ba haka bane haka dai su ka musulmi aikin wada zamanin manzo dukan Allah musulmi zamanin manzo Allah aikin wada da ya mai zambo da ya mai zambo da kulla mai makici Da kulla mai su a makici. gaya haka zamanin manzo Allah zuwa zagaya haka zamanin manzo Allah Kahirai na gaya haka. kahirai ga haka da sai ya ci zamanin la baqa min al-islam illa ismu haka manzo Allah ce Ya. da sanin zamanin na zuwa can karshe da sannu zamanin na zuwa can ba abin da zai saura ga musulunci ba abin da zai saura ga musulunci Sai suna. sai suna ana cewa musulmi kake ana ta musulmi ka kake shiga masallaci kai sallah ka shiga masallaci Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar amma da Allahu ka tashi akbar. wa'azi amma da ka tashi wa'azi kanka zaka soka da kibiya kanka zaka soka da kibiya ko ba haka bane haka dai wanda ya soki musulmi dan uwan shi wanda soki musulmi da Ba kan shi soka ba. ba kan shi soka ba wannan shine aka son mutanen duniya su gane wannan shi ne mai girma gosi ga son mutanen duniya su gane nasiha ta kenan da nasiha ga mai girma gosi ke Da mutanen Maska. da mutanen maska musulmin duniya gaba da daya musulmin duniya gaba ki Allah da hada kanun musulmin duniya gaba sai daya Allah shi hada kanun musulmin duniya gaba ya daya kokolon su duka shi sha kokarin su duka gane hanyar mu guda ce su gane hanyar dai guda ce musulunci mu guda ne musulmin guda ne duka yan gidan manzo Allah muke duka sallallahu alaihi ɗan wasallam gidan manzon Allah muke sallallahu alaihi wasallam yake nan muna kan hanya da yake ne babanci muna kan hanya hanya muke salamewa da ce ku da nan muke sallama da ku Allah ya saka da hairi Allah ya saka muku da Allah ya alhairi zubo alheri kuma Allah ya zuba a alhairi cikin garin Maska a cikin garin maska Allah ya zubo shari'a Allah ya zuba shari'a a cikin yaran ku a cikin yaran ku da matan ku da matan ku da manyan ku da manyan da ku yaran ku da yaran ku da tsofin ku da tsofin ku wanda yake matsala abin da yake magana garin Maska, cikin garin da maska ƙauyukanta, da ƙauyukanta da jihar
duka gaba da daya jihar duka gabaki ne Allah shi dauke mu Allah shi dauke mu da ita albarka shehu Ibrahim albarka shehu Ibrahim muna godiya kwarai da girma gaske ce yana godiya kwarai masu alheri masu bukatun alheri masu bukatun alheri Allah ya biya musu Allah ya biya musu masu wasu mugganiyoyi masu wasu muganiyoyi zuwa ga ƴan uwansu zuwa ga ƴan uwansu Allah ya sa su fasa Allah ya sa su su hasa mai da sunan alheri su mai da sunan alheri wanda ke fata kenan abin da gosi ga fata kenan alhamdulillah alhamdulillah Fatiha salatul fatiha fatiha da salatul fatiha Bismillahir Rahmanir Rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه ومن العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد صل لله على محمد يا رب العالمين a mota Ya Allah ya Allah mun shiga hisulul hasini shine birnin ilahi Ya Allah ya Allah ai bindiga ba ta tashi sai da izinin ilahi Ya Allah ya Allah mai bindiga na ilahi mai harbawa ilahi Ya Allah ya Allah majubi baya gani ya makanta gun ilahi Ya Allah ya Allah majubi baya gani ya makanta gun ilahi Ya Allah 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 mai bindiga ne ilahi mai harbawa ilahi Ya Allah ya Allah majubi baya gani ya makanta gun ilahi Ya Allah ya Allah in dai mai kaddarora shi ne Allah ilahi Ya Allah ya Allah me zai saka hirgita a wurin zikirin ilahi Ya Allah ya Allah in dai mai bada komi shi ne Allah ilahi Ya Allah ya Allah me ya saka dogara ga wani Allah ilahi Ya Allah ya Allah in dai mai hanawa shi ne Allah ilahi Ya Allah ya Allah me yana ka hankura in ka rasa gun ilahi Ya Allah ya Allah shi ne mai bada komi shi ka hanawa ilahi Ya Allah ya Allah in ya baka ilahu la mani ugairihi Ya Allah ya Allah in yana ma ilahu la muhdi gairihi Ya Allah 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 in yana ma ilahu la muhdi gairihi Ya Allah ya Allah shi ke zowa da rana da gabar Allah ilahi Ya Allah ya Allah shi ne mai sanya rana a cikin dare ilahi Ya Allah ya Allah wai samai ya kasai shi ne Allah ilahi Ya Allah ya Allah mai sa ciwo ilahi warkarwa ilahi Ya Allah ya Allah ya samai ya kasai shi ne Allah ilahi Ya Allah ya Allah shi ya kage mujallala sharika gairihi Ya Allah ya Allah matsayin kari munkiri inda ya zikire ilahi Ya Allah ya Allah wallahi ba ja da baya yanzu muke kara kai Ya Allah ya Allah don tsoron karka zaga yan bar zikire ilahi Ya Allah ya Allah to kasan na zagi dan Allah ilahi Ya Allah ya Allah yanzu muke jaye wando a cikin zikirin ilahi Ya Allah ya Allah dukkan lamari gaba ɗaya a cikin Allah ilahi Ya